Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na ga kaman kuna kira na shi yasa na zo. A'a, akwai wanda ya kira shi a cikin ku? To malam ba wanda ya kira ka ai. Kin ga ranke ya daɗe. Ban ɗauka da zafi ba, kin san mu samari. Idan muka ga 'yan mata sun burge mu zuwa muke mu nuna kuma mu furta kalmar su a gare su. To sai ka kama gaban ka tunda ba wanda ya kira ka. To shikenan bari ji. Amma ba za ki karɓi lamba ta ba kuma? Tashi mu je. Kin zammani na zammake in an gano ni dole sai da ke na baki amana ke rike ta kwammagiya mun tsallake zo kira kana mu sharake ba ɗin zu cikin mallake ke na kira ya hajiya ta. Ilahu sarki godiya da ka bani mai kyau zinariya gashi ta yi daban ya habibiya kin shiga rai har zuciya hada da bargo jijiya akan so na ki ban gajiya ke na kira ya hadu mata. Komai daga nawa ina ka ne akan ka bagare ni ne a taba kai ya tabo ni ne nake ce rai ni domin ka ne. Gaskiya kyalmai riba hasashe kansu ba za ni yi ba farin gani ba yake gwanata. Sanadin yaban kina ba da kuɗi kallon kina saka rai nishaɗi saman ki walla na daina kauɗi wajen ƙasar ma akwai maraɗi. Sirrin juna sai mu rarrafa mayafin so wani na yi rufa an so na kana ba da rata.